To labari ya kwashe zafi ya ɗauki zafi. Kun ga Maryam ta da ta sana haɗa mai nasara da ta Asiya. In kai yau farkon zuwa wannan channel da Allah ka daure ka danna mun subscribe. Ka danna mun ƙararrawar sanarwa zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen za su sanar da ku. Kun ga dai Maryam ta kai ɗigon mai nasara abinci, ta ɗigo mishi abinci shi da Dr. Asiya. To ta ji dai yawan mai nasara na yi mata Dr. Maryam kalaman soyayya. To ga dai abin da ya faru. Mai nasara ya ce ma Dr. Asiya shi bai taɓa samun wannan farin ciki ba. Sai dai haɗu da ita sani samun farin ciki. Wannan farin cikin da ya taɓa samun farin ciki don haihuwa ɗan ɗan Sultan. Rabon da ya samu farin ciki kuma kararrab a kunnen Maryam. To Asiya ta ce ta gode shi. Da alama Asiya dai tana so dai ta maye gidan, ita ce mai gidan. Da alama. Maryam dai ta ji ta yi karab a kunnen ta da ta suna haɗa mai nasara da ta Asiya. Kun ga dai Maryam duk ta yi hidimar biki da komai ita ce ta shige gaba. Asali ma mai nasara baya son auren, amma Maryam take son auren. To ga shi dai mai nasara ya ce ma Dr. Asiya I love you too.